yau kwana na uku a kulle kenan. Bana iya tuna abubuwan da suka faru a kwanakin baya. Na kasa gane ko ni waye ne yanzu. Ibrahim din da na sani a baya ba shine wannan ba. Ko mene na tabbatar yana da alaka da ruwa. Babana ya haramta min fita daga gida. Wai har sai an gano me ke damun na. Wai kai da Allah ka manta wa koyin da zamu je ne wallahi baba na ne yana nan ta wallahi to dan sunego fulla sa ga ka kaman wallahi don foma Allah mu da jira Allah ya geta wannan zai wahala dan yau sai na kariya dokan baba na Kasim koda na san ba shiga ruwa zan yi ba fita ganin duniya ya ishe ni wataƙila na samu saukin cikin abubuwan da ke damuna cikin abubuwan da muke yawan yi a matsayin abokanai shine zuwa rafi ba wanda baya son zuwa a cikin mu yau gani a gabanta amma na kasa shiga Ibrahim!
Ashe duk tsoron da nake yi cikin kaina ne. Daɗin zama da abokanai kenan.